shakka dukkanin bayanan da shi a dogon bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki, kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waka ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waka. Kuma ta ce ita hukumar tsaro wato 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincikensu. To sunana Babban Ibrahim mai magana da yawun kotunan jihar Kano. Kuna neman a kamo mawaki a gwanja, kamar me ya faru ne? Dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022 ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci cewa akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta bada umarnin cewa a kamo shi a gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. To ganin haka shi a gwanja sai garza ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan kara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan kara tasa. Wannan kotu sai ta bada umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi a gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi gwanja ya gabatar a gabanta. To alhamdulillahi bayan duk sauraro da jimirin tsinkaye da aka yi na jin dukkanin bahasosi, to kotu kuma a wannan rana sai ta bada hukunci a kan haka. Da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi a gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki, kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waka ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waka. Kuma ta ce ita hukumar tsaro wato 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincikensu, amma kuma ta haɗa gwiwa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin wato gudanar da binciken tare. Wannan shine umarnin da aka bayar ko kuma hukuncin da aka riga aka bada a wannan rana. To shi a gwanja sananne ne, me zai hana ku yi haƙuri ya kawo kansa a maimakon ku umurci a kama shi? Ai ka san dama umarnin farko ma dama kotu ta bada umarnin a kamo shi. Akan wannan a kamo shi ne ya ga cewa za a tauye mar 'yancinsa ya tafi neman wannan enforcement din. Kuma babbar kotu ta dakatar da ita wannan karamar kotun da sauran ma ainihin wasu hukumomi na tsaro da suke da hurumin yin kamu. To ganin haka yanzu kuma tun da an janye wancan umarni da aka bayar, so kaga kenan wannan umarni na a kamo shi na waccan kotun ƙasa har yanzu yana nan kuma shi ne zai yi aiki a kansa. Yanzu idan har aka kamo shi ko kuma ya kawo kan shi, kamar me zai faru ne? Shi kenan za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda dama wancan zauren malaman Kano ta hanyar waɗansu gungun waɗansu lauyoyi da suke jihar Kano suka shigar da wannan korafi nasu a kansa. So saboda haka kaga za a ci gaba da gudanar da wannan bincike, kuma daga baya abin da su suka hukunta su masu bincike suka ga ya dace in akwai burbushin laifi to sai su sake gabatar da shi kuma gaban kotu. Tare da shi wannan batu na gwanja a wannan gabar ba shi da alaka da siyasa kuwa? A'a, ba shi da alaka ta siyasa, kamar da na faɗa masa ai abin ba sabon abu bane. Wancan fa umarni da aka yi ko kuma wato shigar da wancan ƙara da aka yi a gaban waccan kotun afa shari'a ta Bichi sai ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 aka shigar da wannan korafi. So kaga ba sabon abu bane kenan. To bayan an shigar kuma a wannan lokaci aka bada umarnin kamo shi. To kaga dukkanin abin an bi shi bisa tsari bisa yadda dokoki suka tsara. A lokacin da babbar kotun jiha kuma ta bada umarnin kada a kama shi a dakata, ai kaga ya ci gaba da cin ribar wato moriyar ribar ta wato kasancewarsa ɗan ƙasa ta walwala da ko'ina saboda wancan umarni da
enforcement da ya nema cewa kar a kama shi, kuma aka dakata daga kama shi ko wani abu daga yake makamacin haka. So har aka ci gaba da shari'a a wannan babbar kotu ta jiha, wanda kuma wannan rana ita ce ranar da aka yi hukunci, wannan rana ta 26 ga wannan wata na biyu shekara ta 2024 shine aka gabatar da wannan hukunci kuma a yau. Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano, DCL Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu. To masha Allah, ni ma na gode. DCL Hausa.